kawo kowa duniyar gaba maka wasu an mata Bama da kamar so al'umma mu bar raina so. nice silar kawo kowa duniyar gaba maka wasu an mata Bama da kamar so al'umma mu bar raina so. duk wanda ya zo nan duniyar kwarai ya zo sanadin mata Iyayen kowa ne mata mu kara haƙin so. taya ne zan ce ma sarki taya ne zan ce ma zaki idan har kai dukan mata Iyayen kowa ne mata mu kara haƙin so. gani dai iya sani na babu rago sai shashashan da ke dukan mata nai ya mance aure ne bauta Batun so mara ilimi shi ke dukan so. kana zagin su da tsangwama kamar baka kishin mata Abinda ka shuka ran girbe shi ne ribar ka. dan kwairo na yi takaicin waɗanda ke dukan mata Abinda ka shuka ran girbe shi ne ribar ka. a yau faɗakarwa ce zan yi da harshen hausa kuna ji na jama'a na arewa musan darajar ƴaƴaye mata Iyayen kowa ne mata mu bar dukan so. Mu bar zagin so shi ya fi kyau mu kara haƙin so. A daina mu ba duka kira ga musulmi. Kasar mu arewa za mu rike da al'adar mu. kai mata masu daraja Iyaye mata masu daraja. mata masu daraja Iyaye mata masu daraja. mu girmama mata masu daraja Iyaye mata masu daraja. mu taimaki mata masu daraja Mu taimaki mata masu daraja muna ke shanko. Iyayen kowa ne mata mu bar dukan so. Mu bar zagin so shi ya fi kyau mu kara haƙin so. Ashe. A daina mu ba duka kira ga musulmi. Kasar mu arewa za mu rike da al'adar mu. mutum bai aure har abada idan ba mata mutum bai samun ƴaƴa ne idan ba mata mutum bai jin daɗin duniya idan ba mata idan da Allah bai so ba ta ya zai mata suke haiho dukan maza iyaye mata idan ba mata ba kowa cikin duniya ta abin birge ne abin muso iyaye mata abin mu kula ne da tausaya wa iyaye mata idan kun saurare ni ku gane dukan manuwata Muna saurara dan bairo muna tayarka. idan ka doke ɗiyar wani uwa ce to ita wurin wani Idan ka haihuwa arama diyar ka adoka. su mata ɗin rarrashi ne cikin zuciyarsa akwai rauni Idan sun bata maranka tuno haƙurinka. iyaye mata San sake iyaye mata bin sake. idan da mai tarbiya ne uwa mace zai wa biyar yasa Sannan yabi baba na haƙun ba zai taɓe ba. da numfashin ko Namu yake da tarbiyar yar ku yanzu muke. duk wanda yake dukan mata ba zai daraja ba haka yake ba zai nasara ba haka yake Iyayen kowa ne mata mu bar dukan so. Mu bar zagin so shi ya fi kyau mu kara haƙin so. Ashe. A daina mu ba duka kira ga musulmi. Kasar mu arewa za mu rike da al'adar mu. da labarin wani zan fara wannan gabo ne yana ƙaunar wata yarinya ashe tarko ne maganar aure na su ta yi nisa aure sunna ne idan kun duba za ku gane da su a tsakani da na yi mishi ƙauna haƙiƙa kamar shi rai ne a yau aure nasa an ɗaura babban nasara ne sati biyu ta yi gida nai sai ya hau dukanta yana zaginta yana dukanta Matar da ya aura don sha'awa a yau bai santa. kai dukan mai ƙaunar zalunci ba zai ɗore ba Mu bar yin aure don sha'awa miyo don bauta. kai ka sani dukan mai ƙaunar zalunci ba zai more ba Mu bar yin aure don sha'awa miyo don bauta. a addinin mu ba duka da al'adar mu duka mu sani Iyayen
mu bar dokan so mu bar zagin so shi ya fi kyau mu kara bin so Ashe? addinin mu ba doka kira ga musulmi kasar mu arewa za mu rike da al'adar mu kai mata masu daraja iyaye mata masu daraja mata masu daraja iyaye mata masu daraja mu girmama mata masu daraja iyaye mata masu daraja mu taimaki mata masu daraja mu taimaki mata masu daraja muna ke shanko iyayen kowa ne mata mu bar dokan so mu bar zagin so shi ya fi kyau mu kara kin so Ashe? addinin mu ba doka kira ga musulmi kasar mu arewa za mu rike da al'adar mu